arewa 224. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sabon shirye-shiryenmu kyauta. Mun gode. Labarai daga Kannywood. Shi aure lokaci ne, kuma lokaci baya jiran kowa. Wannan maganar haka take. A yau Adam Zango ya shaida mana an kawo kuɗin ɗiyar shi wadda aka fi sani da official umarmsharif. A takaice dai yanzu tana da tsayayye guda ɗaya wanda aka sa musu rana. Wannan matashi ba kowa bane ba, sunansa Alhaji Sanmani, ɗan shahararren wani ɗan kasuwa. Kuɗin nan ya ba mutane mamaki kuma abin ya ɗore musu kai, duba da yarinyar nan yanzu ta tasa, kuma da alamu ana tunanin za ta goge tarihin shahararrun matan Kannywood da yawa, duba da nuna irin salo da ƙwarewa na yarinyar da ta yi. Amma sai dai kash, da alama burinta ko kuma harsashen da mutane suke ba zai cimma gashi ba. Idan za ku iya tuna yarinyar nan a baya mun shaida muku a hirar da aka yi da ita, ta bayyana tun da hotonta ya bayyana a wajen babanta Adam Zango a shafukan yada zumunta, aka tabbatar ita ce an aika mata da saƙon soyayya sun fi mutum 3,000. To shi dai wannan jaruman za mu iya cewa dama an ce bahaushe na cewa allurar cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. To idan lokaci ya yi, da alama shi ne zai auri umarmsharif. A maganar da ake yanzu ya kawo kuɗi, manya sun yi magana, sai dai cirar lokaci. Da fatan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku ci gaba da bibiyanmu arewa 224. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.